Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau zan mana video kan wani abu da yake faruwa kwanaki can baya ban sani. Kamar dai har yanzu ana kan yanda ake yi mutanen mu wayo a kwace musu WhatsApp account din su. Wayo su sai. To za ku gana magana WhatsApp hacking ana hacking WhatsApp din mutane. Farko ba WhatsApp din ake hacking ba, kai ake hacking, kai mutumin mai WhatsApp din kai ake hacking. Eh, za ka ce za a hacking yanda ba computer ba. Ai hakin suna ya tara su hakin kala kala ne zamu zo mu wani video akan shi wannan daban daga baya abin da yasa nace kai ake hakin shine kai ake wayo kai ake dabara kai ake rainawa hankali ka dauki mu kullun gidanka da takardin gaba ɗaya ka dankawa haka do WhatsApp luckily an yi sa a cewa WhatsApp ba kamar Facebook wani sana da hanyoyi in kai reporting suna iya dawo ka da account ɗinka da akwai wanda ya mun complain haka kuma daga baya suka dame da shi na farko mutum ne zai kira ka a waya yace maka da Allah yayi wani mistake an turo wasu numbobi ta WhatsApp da Allah ka tura mai duk wanda ya kira ka kai kamar dariya ka ce mai bai da hankali saboda idan an turo babu yanda za a yi WhatsApp su turo numbobi wurin ka idan ba layin ka bane ba so idan aka turo numbobi wurin ka ka tabbata na layin ka ne kana tura mai numbobin nan za ka ga login in daga logout daga account ɗinka zaka ji an ga ma your logout account has been signed in somewhere wato an yi login din WhatsApp ɗinka a wani wuri daga nan shi kuma yana zuwa zai activating two factor login idan ya activating two factor login wanda da zan nuna muku shi a video yana activating two factor login babu yanda za a yi ka dawo da account ɗinka sai idan ka yi contacting support don WhatsApp so mutane ya kamata mu yi da gaske mu gane cewa duk wani abu OTP za ka ga an duk wani number da aka turo maka da aka turo maka a text da sunan company ba a so kowa ya san number nan sai kai ko kuma wanda kai da shi wanda shi yake control account ɗinka misali kamar baka iya login in zuwa baka iya create WhatsApp account ba wani ya ba creating shi ma wani zai amfani wannan shi ma yana gama do ya expire amma duk mutumin da zai kira kai ce an turo maka number an turo mun number da Allah ina registration na kuskure an turo mun number wurinka ɗayan biyu ne ko kaje account ɗinka an kwashe kuɗin da dan banki ne idan WhatsApp ne account ɗinka na WhatsApp ya tafi idan Facebook ne Facebook account ɗinka ya tafi wannan OTP din wannan ba shi da sirri sosai ana kiranta one time password wato password na lokaci daya karan cika ku da surutu zan nuna muku hanyar da zaka bi wajen activating one time password amma ba a wannan bidiyon ba za mu yi shi wani a video na daban wannan bidiyon na so in yi shi very short ne ku dai sani duk sanda kaji an ce one time password ko ga an turo maka message da WhatsApp da wani code numbobi 67 ko banki ko WhatsApp ko Facebook ko Twitter ko Instagram duk wanda ya kira kai ce ka bashi number nan kai kuskure ka bashi to kai ka dauki account ɗinka ba shi yasa nace kai akai hacking gaba ɗaya ba shi wancan mutum akai hacking ba so sorry ba platform ɗin akai hacking ba loophole ɗinka ne wannan gazawa kace ta dan adam assalamu alaikum warahmatullah na ku salim salisu ku manta ku subscribe a channel ɗin mu sannan ku danna ƙararrawa dan samun sakonnin bidiyo sun mu idan duk lokacin da muka yi assalamu alaikum biyo mu a Facebook Twitter Instagram da YouTube sai mu nuna